ka duba gurin lub malam ciyawa ta ko'ina. Garin sai wani ruwa ake. Kai tafiya ma zan kawai in bar gurin. Kwallo uwa dole ma a yi ta wallahi dole. Kafar ta za a sace? Jama'a kafar? Yau dole ma a yi rigima. Uba. Yauwa. Wai kafa ta za a sace min a garin nan? Kafa a cire ta kaga? Na duba. Kai, Dole. lafiya? Kallau. Kana yana magana wai kafa sa ta cire kuma ga kafa sa a makale? Ga wajen yi luwai. Me wannan? Shega. Sun dawo da ita wallahi. Kai Allah sauke. Na ga ma. Shega. Ni maka faɗa. Ka daina wannan harkar shaye-shaye. Kai. Ta dawo wallahi. Shega. Banana, gotta say the way. Oh my God. Ni abin da yake ɗaure mun kai kenan yanzu halin da ake. Yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 11, 12, 13 ba bai ma kai 15 ba. Wasu ba allura ba. Allura? Kayan ta rashin lafiya ko kowace irin allura ce? Ai wannan rayuwa ce irin rayuwa ce. A ce yaro ƙarami kaga ya sha abin da zai fitar da rayuwarsa.